بسم الله الرحمن الرحيم. na biyu ya tattauna ganin Allah a ranar alkiyama. Ibn Jarir, wato me yasa ya tattauna ganin Allah a ranar alkiyama shi ma yana nan tafi yanzu nan. To amma ya tabbatar da cewa mu'mine za su ga ubangijinsu da idanun fuskokinsu kuma a ranar alkiyama a cikin aljanna, kamar yanda a yanzu kake iya daga wata kanka ka kalli wata, dan uwanka ya daga ya kalli wata ba tare da kun tuttura juna ba. Me aka kamanta a nan gurin? Allah kaga yanzu da na ce kamar yanda muke kallon wata, Allah na kwatanta da wata ko ganin namu da zamu mai na kwatanta da yanda muke ganin wata? Ganin aka kwatanta ko abin ganin shi annabi ce za ku ga ubangijinku yanda kuke ganin ittasal bi abi khadija. Mun gane ganin yake kwatanta wannan. To tabbas za a yi haka, kamar yadda ka san baka cewa na ka kare mun, to haka ba zai ce ka kare mun ba, za a ga Allah. Anan ma zan zo muku da shubuhohin sa tari da kuma abin da Allah suna suka faɗa wajen ruguji shubuhohin nasu. Na uku ya tattauna mas'alar ayyukan bayi da kuma kaddara, alqadar ko daga daidai wajen shafin nan da kuka ga an sa, tunda mun ciro shi daga aljami'a ko shafin nan da aka rubuta 292 zuwa 293 aya ne da na tattauna matsalar. Shi kuma tsallakawa zuwa ga bayanin cewa wato alheri da sharri duk kaddarar Allah ne, da kuma kaddarar Allah suke aukuwa. Mun gane da kaddarar Allah ne suke aukuwa, amma kuma da mashi'ar bawa suke zartuwa. Kenan ya tabbatar da cewa a yi imani da cewa kowane abu alheri ne ko sharri yana faruwa ne da kaddarawa Allah. Ya ce za a faru da kaza, za a yi kaza. Zan zo kuma zan gaya muku so kuma matsalolinsa akan wannan babin, har na ma matsan magana a kai, amma mu tafi daki-daki. Ya kuma nuna cewa da kaddarar Allah da mashi'arsa abubuwa suke wakana, kuma Allah ya halicci bayi kuma ya halicci ayyukan bayi. Zan buɗe wannan. Na hudu cikin nawa da na ce asalai guda nawa? Takwas. Very good. Wannan shine na hudu, falalar sahabbai da khalifanci, wanda shine ya tattauna mana shafi na 293 zuwa 294 ko? Kaga ya kawo tsarin falalar khalifofi guda hudu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum, da tsawon kuma mulkin da suka yi ko khalifancin da suka yi. Kenan ya tabbatar da cewa Abubakar da Umar da Uthman da Ali su ne khalifofi na gaskiya, kuma darajarsu tana bisa tsarin mulkinsu. Na farko to shine na farkon, na biyu to fa shine na biyu. Kuma in ƙara faɗa da ƙarfin murya kowane ahlus sunna ji, idan fa aka ce Abubakar ya fi sahabban manzo Allah, ana nufin har matan annabi, ana nufin har ƴaƴan annabi duk sahabbai ne. Karka ce ai wannan wata duniya ce daban, wannan wata ce daban, dan cikin zaidawa ne wani yanki ne da yan sha suka ce sun yadda yana da daraja, tunda dama suna cikin wanda ba su zage shi ba, amma sun ce to darajar shi sai fa ya jira yan gidan, dan aluhu daban sahabuhu daban, amma dukkan kuma sahabuhu ne, ashab ne nashi. Na biyar ko wato hakikanin imani da kuma karuwar imani da raguwarsa. Yayi bayanin cewa imani ana faɗa a maganarka, imani na bayyana a aikinka, imani na bayyana, kuma imaninka na karuwa na iya raguwa har ya kai bahushi, kuma yana iya karuwa ya karu haka tumbatsa ta kaiwa waliyin Allah mai matsayi a gurin Allah da Allah zai nuna karama shi. Kenan ya tabbatar da cewa imani faɗin harshe ne, aƙida ne, ƙuduri ne na zuciya, aiki ne na gabbai, yana karuwa da biyayyar Allah kuma yana raguwa da me saban Allah. Wannan shine kaulin ahlus sunna, shine asalin da ya kama mana. Masha Allah, jazakumullahu khairan. Na shida shafin nan na 295, mas'alar lafazi da alqur'ani. Ita kuma zan kawo maka tarihin faruwar da suke cewa lafzi bil qur'ani makhluq. Zan baka tarihin faruwarta da bambancin ahlus sunna da su anan, da kuma su waye suka zo da wannan bayan jahamu ya gama nasa alqur'anu kalamullah bata karbu ba, suka zo da wannan dubara. Zan matsa gaba yanzu, zan zo ta yanzu. Ina sardin me wai Ibn Jarir ya faɗa ne a littafin, kawai ku fahimci wannan.
in muka kalla sai ya nuna cewa lafazi na da Qur'ani halitta ne ko lafazi na da Qur'ani ba halitta bane, wannan da an hana ka fara. Cewar ka lafazi na da Qur'ani ba halitta bane, wannan bid'a ne, ba wanda ya taɓa faɗan shi sai yan bid'a. Cewa lafazi na da Qur'ani halitta ne, wannan kuma yana kaiwa zuwa ga kafirci, yana kaiwa zuwa ga jahamanci ne, ka kore Qur'ani. Kun fahimta? In ka tabbatar din ma bid'a kai, in dai ta wannan hanya ce. In ka kore jahamanci kai a wannan bawa. Kun fahimta? Zan kuma gaya muku dalilin da yasa su Imam Ahmad suka faɗi wannan ka'idar aka tafi akanta. Ko da ahlus sunna ya sallama haka abin yake. A ce ka kore ma abun dan bid'a ne kai, ka kuma tabbatar ka zama bajahame, ba cinya ba kafar ba yake. Mu je gaba. Yayi hani da faɗin cewa lafazin Qur'ani halitta ne ko ba halitta bane, sannan baki daya dan toshe kofar bid'ar jahamawa. Zan zo zan tattauna wannan. Na 7, mas'ala ta al-ism wal musamma, suna da kuma wanda ake kira da sunan. In nazo ina faɗan shubuhoyin da suka kawo anan, wataƙila ma su baka dariya abin, amma wataƙila inda zan ari harshen su ne na fara magana da shi, wataƙila ruɗiya ma za ka fara yi. Sai ga kamar fa haka ne, don dama da wayo suke wawura hankalin mai raunin tunani. To ka sa tunaninka da kyau anan, zan bayyana shi anan. Sai shi Ibn Jarir ya bayyana mana cewa tsunduma cikin wannan matsala ta falsafa al-ism wal musamma shashanci. Ya kore ka fada cikin matsalar da cewa shashanci ne na bid'a, kuma takaituwa akan faɗi wato abinda nassoshin alkur'ani suka faɗa da kan sunayen Allah shine salama. Sai na 8 na ƙarshe, wanda su ne manyan asulan da na zaɓo mana wanda ya tattauna akai, wanda zan mana muqaddiman na akan su, shine daidaitar Allah akan al'arshin shi, shafi na 95 ko in mun kalla shine ƙarshe. Ya karkare da tabbatar da cewa Allah ubangiji yana sama, kuma ya daidaita akan al'arshinsa. Kenan da Ibn Jarir ya tabbata cewa ubangijin mun nan da muke bautan nan yana sama, sabanin masu cewa baya da guri. To ai can ma ba sunan shi guri ba, dan sama ta halitta ne. In ya so ya rena ma hankali dan Tijjani yanzu ko dan Kadiriya sai ya ce maka, kai da kace Allah yana cikin sama, halitta Allah ce ko ba halitta Allah bace, me zaka ce? Sama halitta Allah ce ko sifa Allah ce? Khalaqa sab'a samawatin tibaqan, halitta Allah ne ce, halitta Allah ce. To yanzu Allah zai iya halitta shi ta dauke shi? Me zai ka ce ya? Kaga hayya da ki kanka ko? Ibn Abi al-Hayz al-Hanafi lokacin yana sharhin Tahawiyya da yazo mas'alar, ba shi ba ma duk malamin sunna in yazo magana Allah na sama sai ka ji ya ce me ake nufi da sama, sai ce abin da ya samantu ya daukaka. Wannan fankar aina take? Kwanan da aka rufe ɗakin nan aina yake? Ita fankar a ina ɗin kwanan take? A ƙasan shi. Mu kuma a ina ɗin fankar miki? Me yasa kuka ce wa fankar tana sama, kuma kuka ce kwanan yana sama, kuma yanzu fankar da kuka ce tana sama kuka ce tana ƙasa, kuma kuka dawo mu ma kuka ce muna ƙasa yanzu? Kun fahimta? Saboda ta ɗaukaka saman mu. Samomi guda 7 da Allah ya halitta duk halittun Allah ne, sunansu sama, daga nan sunansu sama. To amma su ma daga su kuma can sama sunan shi, da haka ake cewa gun sama. To amma ba jiha bane, ba cikin makhlukat bane. Aljanna, a ina aljanna take? Saman 7. Sai aka ce rufin aljanna, al'arshin Allah shine ya designin din silin din aljanna din, ba wannan sikiridin naku na yan kauyen zamani ba, ba kaza ba. Rufin iyar al'arshin Allah ce rufin su. To idan aljanna tana saman 7, kuma saman ta ma aka ce al'arshin, shi kuma Allah na can sama al'arshin, kenan an wuce saman 7, kuma haka zancen yake. To saman sama in ya so rena maka hankali sai ya ce maka ai halitta ce, ko da kuka ce Allah na cikin halitta shi, in baka yi karatu ba sai a dake ka. Yanzu duk zan zo in bude mana waɗannan matsalolin haka, kada dai in yawaita magana akan ta. Wannan ita ce ta ƙarshe, shine abubuwan da ya tattauna mana a cikin littafin. Sauran kai mun tambaya kwaya ɗaya. Waɗannan abubuwan da aka faɗa yanzu Ibn Jarir ya zo ya faɗa mana a cikin littafin nan, za mu zo mu karanta.
me yasa ya faɗe su? An samu saɓani ne tsakanin ahlus sunna da wasu ahlus sunna cikin masu jingina kansu ga musulunci akan waɗannan gaɓoɓin? Tambayar da za ka yi kenan. To bana tarihin saɓanin ahlus sunna da wasu su akan wannan gaɓoɓin to sai in ce maka mas'ala ta farko da muka ɗauka, ko kuma bari in gaya muku waɗanda aka saba da su da ahlus sunna kan waɗannan duka abubuwan da zan zo yanzu in fassale su. Zaka ji sunan murji'a ya fito, zaka ji sunan jahmiya ya fito, zaka ji sunan rafida ɗan shi'a ya fito, zaka ji sunan ash'arawa ma wanda su daga baya suka zo, wanda sha'aninsu yanzu yana ɓoyewa ahlus sunna, dan a duk gunda aka rasa ahlus sunna to wanda suka fi kusa da sunna su ne ash'arawa. sai su a babun sifat akan fi samun matsala da su, amma sauran babuka fa za galibi suna tare da salaf, amma fa ash'arawan kirki fa ba ash'arawa munana ba, irin su ibnu hajar, irin su ibnu jauzi, irin su baihaqi sun dan tattaba, amma dai waɗannan su nawawi su aka fi jinginawa ga ash'ariyancin, tare da cewa ba ash'arawan bane, fadawa cikin matsalar ash'arawan su kai wannan ta sifat din. Mun fahimta? Zan zo ta kilan bayanin wannan. To duk zaka ji waɗannan. Na farko, matsalar farko ta maganar alqur'ani, maganar Allah ne. Tarihin sabanin shine ita fitina ta samu asali ne daga lokacin da Jaham ibn Safwan wanda ya rasu a shekara ta 128 ya furta ta, ya fara cewa Qur'ani halitta ne. Zan faɗi dalilansa shi ma, amma zan fara baka tarihin sai kuma zo in faɗi shubuhohi da dalilai daki ko. Ya ce sannan sai mu'tazilawa bayan shi su kuma suka amshi matsalar ta kai ga har zamani wato na sarki Ma'mun ya tursasa wa mutane cewa dole sai sun faɗi cewa alkur'ani halitta ne, wato ce fitnatu khalqil qur'an kenan, wanda Imam Ahmad ibn Hanbal ya sadaukar da rayuwarsa a wannan lokacin, aka yi masa tsinannen duka, aka daure shi domin kare wannan asali. Tarihin ta kenan a takaici, zan buɗa idan mutakila mun shiga, amma mu ji gaba. To me sabanin da su ƴan bid'an suka zo da shi akan gabar? Mu'tazilawa da jahamawa suka ce alqur'ani halitta ne baki daya, abin da suka faɗa kenan. Ku kiyaye, alqur'ani halitta ne baki daya. Zan zo hadda abin da suka ba wa da suna dalili akan wannan gabar. Sai ash'arawa su kuma ash'arawa sai suka fito da wata aqida ta raba tsakanin ahlus sunna. Ahlus sunna sun ce ba halitta bane, wancan sun ce halitta ne duka. To su kuma sai suka zo ta rabi, suka dara lamarin, suka ce ainihin magana Allah tana cikin ransa, shine kalamun nafs da kaji ana cewa wai Allah kalamun nafs yake. Bari in bude abin dan ka fahimce shi da kyau. Dutse yana magana ko baya yi? Yanzu ubangiji yana sanar da magana dutse, amma kuna ji ana gane yi magana? Kina a zuci yake magana, a cikin shi yake magana. To haka suka kamanta, suka ce wai Allah magana shi tana cikin tare da shi, tana ciki a zatin shi. To ya akai in yana son yayi batu ake gane yayi batu? Sai suka ce kirkirar harufa yake yi, sai ya danno su a cikin iska. Kawai sai Jibril ya ji an ce kayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Kun ji me suka faɗa? Yanzu ita kankin kanta wannan magana tana buƙatar dalili. To me dalili? Ba su da wani dalili, hankali ne kawai. Cewa kuma hankalin ma rubabbe. Cewa ai dalilin idan ka ce Allah na magana kenan yana furto da harufa, kuma mutane ne ke magana suke bude baki su kaza, to gwanda mu ce Allah na magana ba da magana ba. Shine abin da ka tsinta kanka a kasar Hausa ana faɗa. Me zance ne ba da zance ba, a ayo ko mutum ya zo wuce aka ce masa me tsawo ba da tsawo ba, ai kana nufin wannan gajere ne. Aka ce wane ma'azu, kace na'am, aka ce kai mai hankali ne ba da hankali ba. Me yake so a ce maka da Allah? To wanda ya ce wa Allah mai magana ne ba da magana ba, ma za ya ne? Kuma ne baya magana. To ai ko kurma in dai ta kai ta kawo ta ran ya dan ji wahala ayyukan dan iya abin da ake ji kamar magana ko. Yace he ko sai a fahimta. Allah ya kyauta. To a wannan kenan ku dinga kiyaye mun asalan ko kuma inda suke da matsalolin. Ash'arawa me suka ce? Su muke kan maganar su.
cewa maganar Allah tana cikin ransa yana suka fada ba wai a fito da ita yake ba shine kalamun nafs. to amma wannan alkur'ani da muke karantawa sai suka ce to shi lafazi ne muke da haka shi halitta. sai suna suka ce alkur'ani magana Allah ce, shi ya faɗa da kansa da sauti da harafi kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai magana fa yasma'u ahlus sama, sai yan sama su ji. kina ya tabbata Allah na magana kuma sai a ji. kaji ma ya ce Allah ya ce mai kaza da kaza ga hadisin Isra'i da Mi'raj ko zan ƙara buɗe matsala a lokacin da ta karan ɗan ruɗa mu sai mu tafi ta biyu, ganin Allah rana alƙiyama. tarihin saɓanin fitinar ya auku ne lokacin da mu'tazilawa suka ce idan aka ce za a ga Allah to an sanya shi Allah ya zama matsayin wani jiki ne, mun gane, kuma mai guri ko launi. yanzu misali idan na ce na ga Sa'id dole zai zama da yanayin yadda na ga Sa'idan, baki ne ko fari ko kaja ko fakara ko yana da launi. sannan kuma da na ce na gan shi dole dai a wani guri ne, ko dai ya ɗare sama ko yana ƙasa, ko an cacime shi ko an shaƙe shi, ko ya gudu ko ya tsaya ko ya zauna, ko akwai yanayin da aka gan shi a ciki. sannan kuma a jiha, a wace jiha na gan shi, a dawa na gansa ko a gida, a tsani ko a kwance akan tabarma. sai suka ce inda ka ce kaga abu, su fa suka fara, inda ka ce kaga abu to dole yana da waɗannan abubuwan. to ko inda aka ce za a ga Allah to ai akwai matsala. da haka sai suka ce ba za a ga Allah ba da yanda kuke fahimta. kun gane matsalar? kuma kaji magana tasa kamar me ko? za mu buɗe ta yanzu nan. to wannan mu'tazila kenan sai suka kore cewa ba za a ga Allah ba duniya da lahira. sai ash'arawa suka zo da wani zance shi kuma suka ce, sai suka neman samun wata mafita ya tsaka-tsaki, suka ce muminai za su ga Allah amma ba ta wani bangare ba, kuma ba da fuskantarwa ba. wato wai sun yadda muminai za su ga Allah amma ba a wani guri za a gano shi ba. ka kwatanta min yadda za a ga abu ba guri ko ba yanki na ganin. dala kuna fahimta me nake cewa? suka ce kuma ba da fuskantarwa ba, za a ce wai gashi nan, dan in ka ce gashi to ai in dai har aka ce gashi to ya fito. ana magana aljanna da ana ce maka Allah zai bayyana da sufofin shi, manzo Allah haka ya faɗa, kai ka kawo kalam, to kana nufin Allah wani abu ne ba iska ba ruwa ba kaza ba, kawai wop kawai a ce ga Allah nan ga Allah nan. wannan a irin yaren yan tijaniya ne yan suka so ce mana sanga in yasi ko ba haka bane? gashi ya gifta gashi sai wannan yaren za kai gani ne na haƙiƙa za a yi wa Allah. dalilin ma da yasa ya ta faɗan sufofin shi a cikin alkur'ani dan ku gane shi kun gan shi. kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar alkiyama sai an rarraba hisabi, an yi kaza sai a jarabci masu imani, tunda cikin lokacin da masu imanin wannan al'umma ne dukansu, ciki akwai munafiki ma, akwai kaza amma yana da wani nau'i na imani, sai yasa aka hana shi tun a hada shi cikin al'umma annabi. sai a ce ga ubangijinku ya zo, sai Allah ya ari sufofin wasu halittu sai ya zo maka da su, sai mu ce ba Allah ma bane wannan, ba haka ya gaya mana sufofin shi ba. sai a ce to shikenan, can sai ga Allah da kansa waje a rabbuka. idan ubangijin ya zo sai mu ce lalle wannan sufofin aka gaya mana, ba mu taɓa ganin su ba mu san su ba, amma muna gani mun san su ne wanda aka ba mu rawa, sai mu ce wannan ne ubangijin mu. da haka anan ne za a ware munafukai da kadada da mu'minan kirki. to mu je gaba, kun ji wannan? an dan dawo mana kan cewa waɗanda suka ce in an ce Allah an ga Allah wai ai yana nufin akwai guri, kun gane? don su sun kore wa Allah guri. to ai tun yanzu Allah ya tabbatar wa kanshi da jiha, ya ce yana sama. alaysat sama jiha dama ba sama ba jiha bace, ba bangare bane, ba yanki bane, ai yanki ne, haka ne? in na ce ya dama ba yanki bane zaka nufa dama? to ai ka ce saman sama shi ma yanki. Allah ta kuma ya ce am amintum man fi as-samai, ai shi ya fada
ina laifi wajen tabbatar da abin da Allah ce za a yi. Kun fahimta? Mu je gaba. Na uku, ayyukan bayi a ahlus sunna su kuma sai suka ce a waccan gaba ta biyu cewa mummune za su ga ubangijinsu da idanansu a bayyane kamar yadda suke wato iya duba zuwa ga wata da ke sama cewa babu turmutsi, haka za su ga ubangiji babu turmutsi. Haka manzon Allah ya faɗa, innakum satarawna rabbakum wa tarawna al-qamara laylatal badr. Yanda ya faɗan nan haka ake faɗa, kuma haka ne sunnar, kuma haka ne haƙiƙa. Da haka wancan duk rudi ne na tunanin shaidan dan ya sa ka kora ma Allah. To yanzu misali, in aka ce Allah ba shi da guri, ba shi da siffofi, ba shi da kaza, ba shi da kaza, ƙarshe ka tankance za ka koma ga waƙar babu tantama. Abinda mai babu tantama ya faɗa shi za ka faɗa. Ya ce ba ya gabas kuma ba ya yamma shi Allah, ba ya kudu, ba ya arewa, ba ya ciki, ba ya duk da ya gama tattara sai ce ba da ba in ka yazarsa. Ta dama dole ƙarshe abinda za a samu kenan. Wai munafikin sai da gama wannan, wai an gaya masa cewa ya bambarma sai zo kuma ya sake muku to wai waƙar babu tantawa da suke ba sabo bace. Wai me yake nufi da ba din nan? Wai fassara qul huwallahu ce. Daga inda aka ce Allahu samad, Allah bin nufi da bukata, lam yalid bi haifa ba daya, walam yulad ba haife shi ba biyu, wala kullu da kuma wani tsara ko kini bai kasance gare shi wai ba da ba. Ka gama ce mana baya sama baya kasa baya kaza ka ce da ba a haɗe sa a zan babu, kuma yanzu ka zo ka ce wai ai ba dan wai kulhu wallahu kake nabi. To a gurin me yasa baka ambata ma sunan kulhu din ba ma a gurin ba ji ba. Duk inda ka ɗebi waɗannan abubuwan da za a ce wai Allah yana nan ba da nan ba, yana gani ba da gani ba, yana ji ba da ji ba, to kaga wannan ƙarshe za a kore babu ne kawai. Ƙarshe sai ka duba ka gano babu. Shine suka ce nihayatu akadamil uqulu, ƙarshen gabatar da tunaninka akan lamurran ubangiji da baibayi ne zaka yi kanka, kuma haka ne. Mu je dai kadda in zai in abin. Mas'ala ta uku ta cewa ayyukan bayi kaddara ne, wato ayyukan bayi da kuma kaddarawar Allah. Samun sabanin ya faru ne tun ƙarshen zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hannun Ma'bad al-Juhani. Nace hannun wa? Ma'bad al-Juhani da shi da Ghailan ad-Dimashqi, wanda su suka fara ƙaryata kaddara. Sai ƙarya ne, Allah bai kaddara kawai innal amra unuf. Sune wanda kaji Abdullahi dan Umar yana cewa idan an je a ce ba shi ba su. Sune wadannan. Sune wanda ka samu hadisin qadariyatu majusu hadhihi al-umma. Daidai nan bangaren kam ya tabbata. Amma karshen cewa in kun gansu kai kaza ko kai kaza ko kaza, wannan akwai magana akan shi. Albani ya tattauna cikin sahiha da al-jami', sai al-jami'. To wannan gaba ta cewa Allah ya kaddara abubuwa din, kun ji farkon tarihinta? To da suka fasa ta, suwa nace sun fara fadanta? Waya nace dawa? Ma'bad alwa dawa? Wai ɗayan? Ghailan ad-Dimashqi. Da Allah ku dinga kiyayewa, ina ba da tafsilat ɗin abin ne don a kiyaye da kyau. To sai ƙungiyoyin 'yan bida suka caccafa wannan magana daga hannunsu. Ƙadariyawan farko da mu'tazilawa suka ce Allah bai ƙaddara sabo ko aikin sharri ba, kun gane? Kuma bawa shine yake halittawa kansa aiki ba tare da mashi'ar Allah ba. Wai Allah ba sai ya so ba kawai zai ga kayi kaza, da haka ya so ko bai so ba za ka yi. Wai kenan kafin mu zauna bai san adadin da za mu zauna ba yanzu a nan gurin haka. Kafin wani can ya tafi ɗakin karuwa Allah bai kaddara ba ya gunshi, kawai gani ya tafi ya ce auka tafi to ku rubuta ya tafi. Da Allah in aka gaya ma Allah wannan ya cancanci wannan sunan na alim? Ai an tauye sani, babu sani. Jabariyawa sai suka sha bamban da su, na cewa jabariyawa da kalmar jabru dole. Me yasa ake ce musu ƴan masu dole, masu da dole? Cewa wai Allah ne yake saka kana komai, kawai kamar yadda kake ɗaukar
motar wasan yara ka danna remote yi gaba ta yi ta gaba yo baya ta yi ta baya idan ka danne mata baya ta dawo baya da gudu sai ta fada cikin miya wa ya kamata a yi wa fada wanda ya danna remote din ko motar da ta fada miya wanda ya danna remote ko to yanzu in sun ce Allah yana juya mu ne mu kamar ganye ne kuma sai muka yi zina waye da laifin zinar mu ne ko shi ne to kuma sai ya ce mun yi laifi har ya ce zai kona mai zina ta kenan me akai an tilasta ka kuma an maka zalunci akan kuma sai suka ce wannan zaluncin wai ai adalcin Allah kenan ma suka ce adali kenan adalci wannan hankalin ya tafi wani guri ko kuma da sunan da hankalin ne ake wani to sai suka ce lokacin sallah to dan hakuri mu samu gaba sai mu aje tunda kusan wasu suna da awala sai a abin nan sai suka ce baya da wani zabi kwata-kwata yana kama da ganyen bishiyar da iska ke kadawa ne kawai kun gane sai ash'arawa suka zo da mas'alar kuma al-kasab akan mas'ala ɗaya fa an samuwa qadariya da mu'tazilawa ne qadariya da mu'tazilawa a gaba da su aka samu suwa jabariya sun yi hannun riga da jabariya da waɗancan kuma dukkansu babu wanda ya didi sai ga kuma wata wadda take son ita kuma ta shiga tsakiya ita ce asharawa su ko sai suka zo da mas'alar al-kasbu kasbu shine abin da ka tsururuta ka aikata suka ce shi abin da dubbawa yayin na aikin sa wannan halitta ta Allah ce shi Allah ya halicci kai ayyukan amma kai bawon da kake abubuwan kai amsawa kai kake Allah ya kaddara maka ya ce zaka zama arni to kuma da ka tashin kaga kana arnancin to ai amsa kiran Allah kai tai kusan kama da tawa jabariya sai su jabariya cewa suka shi yake sa kama kane kuma yazo ya hukunta ka akan aikin su ko suka ce shine yace zaka yi to ya maka baki kun gane wai da ka tashi sai ka amsa bakin sai ka bi duk san makal to amma sun dan bambanta kadan dan saboda adalcin ahlus sunna komai kana fayyace shi yanda aka yi shi sai ahlus sunna sai suka ce kun ji magana ahlus sunna me kai wannan dadi ahlus sunna sai suka ce Allah ya halicci bawa kuma shi ya halicci ikon bawa kuma shi ya halicci aikin da bawa yake kuma yana kaddarawa a cikin iliminsa tunda ya san bawan ya san karshe mai bawan zai amma duk da waɗannan abubuwan sai caye yanzu bawa na rataya maka a wuyanka kana da damar ba wanda zaka je ya rike takashinka sanda zaka je kai barna je ka inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafur shi mun bayyana maka hanyar Allah ya ce na dau nauyin zan gaya maka duk daidai in ce daidai ce duk ba daidai ba sai na gaya ma ba daidai ba ce kuma zan baka cikakken iko in ka so kai ihu zaka yi ihu in ka so kai kuka zaka yi kuka in ka zo ka ce yehehe zaka ce yehehe ba wanda zaka ji ya saka to amma sai na ce maka musulunci ne daidai kafirci ba daidai ba bid'a ba daidai ba ce sunna ce daidai sai kuma na baka hankalin tantance waɗannan a zahiri duk mai hankali yana gane ba daidai bane Allah ce na gama da kai kun gane kai din nan da baka san gaibu ba kana iya cewa a ce ga wata mata can ta shiga gidanka tana ta zagin matarka baka san gaibu ba amma mu'amala kawai da matarka sai ka ce tab sai ta dalla mata mari kawai sai a ganta ta fito hannu a haka baka san gaibu ba amma ka san me zai kai ya komo to in kai kana iya observation abu ya tabbata ina ga ubangiji ya kalli bawansa ya ce wannan karshe kafiri zai zama tsantsan ilimin aka nuna da sanin waye kai din mun fahimta ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful kabir wanda ya halitta a ce bai santa ba bayan shine al-latif al-khabir ka san me ma'anar kabir shine mai baka labarin abin da ko kana gun yafi ka sanin an yi shi shi yasa ake fasaratar da masani ake fasaratar da kuma mai bada labarin sani masu sanin ma sun zo yana bada labarin da zai kara musu akan wannan mun gane wannan matsalar barin tsaya daidai na ita ce matsala ta nawa a cikin 8 nan to in mun dawo daga sallah sai in dora mana cikin tafasil din in na kammala wataƙila in dan kawo musu shubuhohinsu ɗaya biyu mu dan amsa sai mu shiga cikin littafi mujarradin ko a fara karanta wataƙila ko da littafin nan yau zan mai karatun gudu
an riga an fito da makasudin shi haka ne wallahu ta'ala a'lam إلا ما شاء